Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa mai girma gwamnan jihar Filato murna bisa nasarar da ka samu jiya. Ubangiji Allah ya tabbatar maka da alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar maka da alheri. Allah ya taya ka riko. Ni a matsayina jihar Filato ina baka shawara ne bisa nasarar da ka samu. Ina taya ka addu'a bisa nasarar da ka samu. Ka sani cewa al'ummar jihar Filato sun zaɓe ka ne domin tabbatar da zaman lafiya da kuma inganta tsaro a jihar Filato. Domin su ne maka zaton mutumin kirki ne kai. Ubangiji Allah ya tabbatar maka da alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar maka da alheri. Ka sani cewar al'ummar jihar Filato shi naka ne, kowa naka ne. Kada ka nuna ƙabilanci a tsakanin al'umma. Kowa naka ne, kowa naka ne. Allah ya tabbatar maka da alheri. Allah ya maka tabbatar maka da alheri. Ka sani cewa kai ɗan siyasa ne. Kana yi domin jama'a ne su so ka, kuma ka so su suma domin su ma su so ka. Allah ya tabbatar maka da alheri.